amuk wala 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 kuma a ka'idar larabci sunan da ya aiki akan nuna shi a matsayin rufu'a za ta hau kansa. To sai wannan suna shi kuma baya daukar rufu'a. To idan za a ce da mai sunan shi yayi kaza, yaya za mu yi masa? Shine abin da zai karantar da mu. Shi yasa yace al-ismul mu'tallul akhir, wannan suna ne da larabci, a lura ba aiki ba tukunna, amma yana da illa a ƙarshen sa wanda bai karbar fataha, bai karbar rufu'a, bai karbar kisra. Al-maqsuru, wanda ake kira makasuru shine ya arada alif ja akan sa, wa ahwali irabihi, da yanayin yadda yake caccanzawa. In yazo mafaulin bihi ya zai yi, in yazo fa'ili ya zai yi, in yazo jarun wa majrur ya zai yi. Sai yace al-amsalatu, ga misalai. Sai nace najal fata min al-gharqi, ai matashin ya tsira daga dilmewa. Al-fata shine matashi ko shine kuma ya tsira, yaya zamu mu dora masa rufu'a tunda mun san larabci bai karbar mai aiki sai dai in ya dora masa rufu'a? Kaga naja al-fata fa'ilun marfu'un bi dhamma muqaddara alal ne ina alif din bai shi ba, a ina ga dora ya tsana ce ina yake ba kuma ka ce da ina nan kaga kenan. Wanda ke karatu abin da yasa larabci yake karantuwa simple ba tare da an yi wasani ba, kaga yanzu nan wannan fatahar kawai da aka yi akan taguje ita ke sheda baka wannan ya arata mu ba kisra take dauka ba, alija take dauka a sama kawai, da kisra take dauka ba za ka samu fataha a kusa da ya araba. Najaitul fata min al-gharqi, na tsallakar da matashin daga dilmewa. Me yake so mu gane a nan gurin? Nan matashin ne ya tsira, nan ni na tsirar da shi. Ya kamata sunan sa da ya zama wasali dai a larabci? To tunda ba zai zama wasali ɗaya ba, ya zai zama ana? Najaitul fata, na tsallakar da matashin min al-gharqi, daga dilmewa. Nan kuma nace najal fata, matashin ya tsallake. Na mafulin bihi yazo? Najal fata a yazo mafulin bihi, wani irin wasali yake bamu? Fataha kenan. Ina take? Kaga kenan. Idan suna yazo misali wa qala Musa, ya kauni, ya kauni. To Musa ne yayi magana, da ka zo zaka ce Musa ya faɗa, in na tambaye ka tunda Qur'ani da larabci aka saukar da shi, duk wanda aka ce shi ya kaza sunan sarfu ake yi, me yasa baka yi ya ara Musa rufu'a ba? Saboda ta zo da ya ara da alif ja a ƙarshen ta, a saman ta. Wa iz qala Isa, wa iz qala Ibrahimu, to ya akai Isa ya faɗa, Ibrahim ya faɗa, Ibrahim ya yi rufu'a, Isa ya ƙi rufu'a. Saboda sunan Ibrahim babu ya ara, sunan Isa da ya ara da alif ja, sunan Musa da ya ara da alif ja. Ba'atil asa, sai nace sandar fata bace. A ka'ida in larabci zan yi amfani da shi kalmar asa, zan mata me? Zan mata rufu'a. To sai Qur'ani ya zo ya ce fi duniya walakira, fi duniya walakirati, aka yi ko? Fi duniya walakirati. To fi duniya, a nan duniya, walakirati da can lahira. To ya aka yi fi duniya, nan ban samu waccan wasali kasan irin na akirati ba, akan fi duniya. Bai zama fi duniya ba. Bai zama fi duniya ba. Walakirati. Ai fi duniya, alif baki shi ne ƙarshen sunan duniya a larabci ko? To ya ba zan dora masa wasali kasa ba, kuma in dora wal akhirati su wasali kasa ba zai karbu wasali ba, saboda ya zo da alif baki. To ashe in kalba da larabci shine ake ce al-mautallul akhir din, sai nace ara'atul asa, na fabatar da sandar, kaga ta zo a me? Alama mafaulin bi, amma bata canza ba daga sigar ta tafa'ili ko bata canza ba ga mafaulin bi. Haka inda zan zo da harafi mai sa wasali kasa kamar fi duniya, to duk kwarewa ta da larabci na ce fi duniya i, an san na zo da rudu kenan. Saboda kalmar sunan duniya baya yin rufu'a, alubakinta baya yin kisra, kuma baya yin fata. Sai na ce nana lil aza, cuta ta same ni. Al aza ita ce me? Cuta ita ce ta same ni, ita ce ba fa'ulin bihi ko? Fa'ili. To arma ce i, kai ka ce fa'ili.
menene nazali nala nil aza sai nace cuta ta same ni to tunda cuta ta same ni ai kaga ta zo a mafa'ulin bihi ko ita ce ta same ka ba kai ka same ta kaga ta zo a mafa'ulin bihi ba kaga kwarai kuwa ya tuba na ta kaza ba wa ya shiga a sai shiga ko ya shiga ai ni ban shiga ai ban shiga to kaga kenan anan na mana tuni yake gane ka eh ce aka kaza ko to kaga nan yazo a fa'ili wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa aza to ka'ida da bai ya arada alif da ya kare barfu a zai domin yazo a mutada qul huwa aza qul huwal lahu me yasa ya ruwa Allahu zai da qul huwal lahu qul huwal aza to da bai kare da ya arada alif da ba wancan aza din rufu a zai saboda yazo a mubtada kamar da yace qul huwallahu Allahu yarfa wannan rufa tana sheda maka ashe sunan Allahu zai iya fataha zai iya kisra idan nace ilallahi ya zauna innallaha ya zauna wallahu ya zauna to sai mu dauki kalmar aza mai mata rufa mai mata kisra mai mata fataha ba za ta yi ba sai nace mana'atul aza na hana cutar kaga ta zo a mai anan kenan ta zo mafa'ulin bihi bata canza ba anan da ta zo a fa'ili ashe duk kalmar da ta kare da ya arada alif ja ko ta kare da alif baki wannan kalmar ba ta daukar wasila sai nace shamita biyal ida makiya dai sun tsare ne al ida ya kare da me to da alif baki yawa da alif la tushmit biyal ida kar ka sanya makiya su tsane ne kaga tunda makiyan ne su ne za a sa yazo a me mafa'ulin bihi kuma wancan yi wani musa ce fala tushi ni biyan a'ada'a wannan kuma ida ba'ada'a ba sai na ce raditu anil fata kai na yadda da wannan saurayi an in ta zo mai anil yamini wa anil shimali qur'ani ya mana wata liƙasa to sai na ce na iya larabci ai raditu anil fatayi yayi ko ba zai yi ba to kaga saboda ya aramu ta zo da alif ja ashe in harafi mai sa wasali kasa yazo kaga nan fa yazo mana da inda zai rufa ba zai yi ba yazo da inda zai fata ba yi ba yanzu yazo da inda zai wasali kasa ba zai yi ba ittaka'atu alal asa na jingina na dogara ne akan sandar kaga alada ta zo alallahi take yi amma ba za ta ce alal asa'i ba ba zai dauka ba salimtu minal aza na kubuta daga cutar mina tana yi wasali kasa minallahi in tasartu alal ida na nemi taimako akan makiya kaga alawa ta ne kasa take maimakon ce alal idai ba zai yi ba albasu bincike alkalimatu kalmomin alfata wal asa wal aza wal ida ya waro su kenan bil amsalati mutaqaddima a misalan da aka gabatar kullaha dukkanin su asma'un sunaye ne muqraba masu karbaccen ji a ka'ida amma wa fi akhir kullin minha a ƙarshen kowane daga ci akan samu alifun sabitatun alif tabbatacce yace hazihi al-asma'u waɗannan sunaye wa ma shabaha da abin da ya shabaha da abin da ya kama da su min kulli ma huwa mu'rabun na dangane da duk abin da yake mai canzawa ne akiru ma'ana ƙarshen sa alifun lazimu akwai alif dawwamamman alif musamma bil asma'il maqsura shi ake kira su ake kira asma'ul maqsura sunaye masu me alif ja akan ya akan sunan su wai za ta ammanta idan kai la'akari da hazil asma waɗannan sunaye wajatta za ka same su fil qismil awwal a kashi na farko marfu'a sun zo a inda ya kamata su yi rufa tunda aka ce na jarfata matashin ya tsallake alfata fa'ilun marfu'un bi dhumma muqaddaratun alal alifi ba bi dhummatu zahira bane da na ce wallahu yaqulu alhaqa alhaqa mafa'ulun bihi mansubun bil fatahati zahira amma da yake ta zo da fatara bayyanana akan ta shine zan kira ta zahira amma in bata zo ba kaga najaitul fata na tsallakar da matashin alfata mafa'ulun bihi mansubun bil fatahatil muqaddarati alal alifi amma da nace qara'atul kitaba ai na karanta wannan littafin kaga alkitaba mafa'ulun bihi mansubun bil fatahatil zahira sai nace ra'aytul fata na ga fa matashin kaga alfata mafa'ulun bihi ne mansubun bil fatahatil muqaddarati alal alif bazan fito da ita ba wannan shi ake kira al-irabi kuma
domin nace yiman li'irabin wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil tsofaffin dalibai zan dauka bari mu fara aje wannan wayar wanda yace wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil iya nan nake so a yi min li'irabi shehi ya kara da tashi ina so a yi min li'irabin iya wannan ayar Mala Abubakar kai to rabu da shi Malam Musa shine tsohon dalibi a nan gure in dai a larabci ne dan tun ba mu san kowa mu da kuma Malam Musa ke zuwa nan ya qul al-haqa wa huwa yahdi as-sabil to na aje ka tsaya mun nan kawai ba za ka ci ba wallahu ya qul al-haqa wa huwa yahdi as-sabil ina so a min li'irabin wannan aya in dai karatun da ake ana sanin ina aka tafi kada muna yin yamma mutum ya ce gabar mukai kuma wallahu ya qulul haqa wa huwa yahdi as-sabil wallahu mubtada ya qulu na'am ai baka gama shi ba ya qulu fi'li murari baka gama shi ba wani irin lamiri ne muna da lamiri lil ga'ibi muna da lamiri lil haribi muna da lamiri lil musanna muna da lamiri lil muqadibi muna da lamiri lil muqadaba muna da lamiri mustatir wanne ne wannan lamirin a adin mun yi su kuwa ai dun mun yi su kuwa ai da lamiri adin da aka lamiri do ayyansa yau do arama ma ya gano to yi ha ai hanya ne na ƙara buɗa kadirin ku ai wanda kai ina ga wani lokaci za mu rika daukar aya biyu ta Qur'ani in lokaci ya wadace mu dauko kamar yadda muka tawo da shafin nan mu dauko aya biyu ko uku da li'irabinta kafin mu izu ɗaya ko kuma in mun yi izu ɗaya zai budawa li'irabin izu 20 ko ma 30 kaga wallahu mubtada ne yaqulu fi'li murari marfu'un bi dhammatin muzahira bi matu zahira lamiri mustatir fihi jawazan taqdiruhu huwa a'idun ila Allah al-haqqa maf'ulun bihi mansubun bil fathati zahira wa huwa al-wawu wawul mubtada wa huwa yahdithu bi ko yadi fi li murari ko marfu'un bi dhamma muqaddara ala al-ya'i lamiri mustatir fihi jawazan taqdiruhu huwa a'idun ila aina ila Allah din bi Allah kadai dai shine wanda yake shiryarwa Allah kadai dai shine mai shiryarwa shi kadai ke fadin gaskiya kuma shi kadai ke shiryarwa daga iyal irabun nan sai ka ga muqabala kila domin wallahi yaqulu al-haqa yaqulu in ka shi kai ma ka kura da kai mu yare kai wannan irabun ka gama da a gaskiya kai ka ka ga inda ya biyo hanya ka kai sake ma tsofaffin hannun ma kunya za su ji gara da ba su yi magana ba to kaga bari mu karanta wannan akwai bukata a Qur'ani za a fi gane shi yace waiza ta manta ne ko idan kai la'akari da hadhihi al-asma ko mun wuce nan za ka same su a kashi na farko marfu'a wanda ya cancanci ai marfu'a ne li'anna kullu wahidin domin kowanne ɗaya min ha daga ciki ya kau fa'ilan yana faduwa matsayin mai aiki wa fi ismi sani mansuba wanda ya danganci ai masa fata ne li'anna kullu mina mafa'ulun bihi domin kowanne daga ciki ya zo mafa'ulun bihi wa fil ismi salisi a kashi na uku kuma majrur wanda ya zo ai wasali kasa bi harfi jarrin dalilin harfu jarrin harfi mai sa wasali kasa yace fa ma alamatul raf'i da za a tambaye ka meye alamar rufuwa da aka ce najal fata akwai najal fata u ko fatayu babu shi yasa yace to fa ma alamatul raf'i wan nasabi a gaba kuma da nace najaitul fata meye alamar fata wal jarr fiha meye alamar wasali kasa a ciki kuma da nace me ra'atul asa raritu an al fata na kawo ana a wajen sai yace alama tambaya na hannu mu anan na alamu zamu iya ganewa ashe annal alamatil asaliya alamomi na tushen kalma lirrafi wanda suke sa rufu a wannan saboda fata wal jarr wasali kasa iya dumma ita ce dai rufu da ka sani wal fata da fata wal kisra da wasali kasa walakinna sai dai mu huna anan gurin in muka lura lana ra asaran ba zamu ga wani gurbi bane ban min rufu a aul fata ko na fata aul kisra ko na wasali kasa dukkanin nan na jarfata babu rufu najaitul fata babu fata
ina gurin rabitu an alfata babu fataha a gurin babu kitra a gurin yace to fa ma sababu zalika me dalilin da yasa waɗannan wasila suka ki bayyana a gurin a sababu dalili anna akira kullu kalimatin karshen kowace kalma min hadhihi kalma daga cikin wannan kalmomi akwai alif wal alif shi kuma alif ya ta'azzaru tarikuwa zai yi tsauri a motsa shi da wasali a yaran larabci idan nazo balarabe nace masa najal fata'u to bai san ma abinda nake faɗa ba zai kaddara wani yaran nake yi zai je gira indian ci kuma kake mai balarabe ne eh kuma na iya larabci kuma na karanta ce najal fata'u to gaba ɗaya na tafi da tunanin sa ba zai taba gane amma da nace najal fata ai ba sai na sa rufo ba shi ya san yaran sa ne ya san kalmar ba ta karbar rufu'ar ya sace ya ta'azzaru tahrikuha wali zalika ko akwai qur'ani guri daya ina huwa inda ya arame aluja ta rufu'a wow to shi abin da yake nunawa kenan wannan yaran ba ce ma yake nan ga haram ko ga halal ba a'a ai muna da ya ara qur'ani abin da suka ki gane kenan ai ta kama wannan dai gane da su cikin boko akwai ba ade ba conductor da sauransu to duk shine dai wannan labarin yace walizalika dan haka ashe bakiyar sakina za ta wanzu ne a matsayin dauri su larabawa duk kalmar da ba a dora mata ko ba za ta dauki wasali ba suna kiranta daurara ce kawai wa qaddira alaiha za a kaddara mata abun marfu'a fi halatin rafa'i in ta zo yanayin rufu'a wal fata a kaddara mata fata fi halatin nasabi in ta zo a yanayin nasaba fata wal kisra a kaddara mata wasali kasa fi halatin jarri in ta zo a wajen wasali kasa sai yace alqaida atati awa salasun qaida ta 39 almaqsur suna wanda ya kare da ya arada aluja shi ake kira maqsur kuma kulli ismin shine kowane suna wanda a qaida mu'rabin ya kamata ya canza akiru karshen sa kenan ya canza sai yazo da alif lazima alif na dindindin kuma to wannan ba zai karbi wannan wasila ba alqaidatul 40 qaida ta 40 tuqaddaru ala akiril maqsuri ana kaddara fataha ko kisra ko rufu'a akan suna mai alif ja da ya ara harakatul irab motsin canje canje as-salatu uku ko rufu'a ko kisra ko fata anan darasin ya ta'ala